Ba ke kuwa ango ana can sauran minti nawa na daura auren kai kawai in zo in ga ranka na kokowa a shagon sa yi kai yadda zan sa ni ma kudin kawa ba ai ba ni ina tunanin mako za a daga auren ne ma a mai da shi wani sai kana ka na arewa a Najeriya a Najeriya ma bauchi bauchin ma kana tare da mu ga wai busy fashion can wajen ranar ba wani nasarawa gefen masallacin gwal laga ba ka ga inda dai a aure na bane shara ka tsaya kana bin wani wai sagiru tela ne ko sagiru waye mu je ka kai ni mu je.